Let's get down. mana, Ali boy dan boko. Namiji. Waye gatan ya mace? Namiji. Mene fatan ya mace? Namiji. Waye sitirar ya mace? Namiji. A dake ka a hana ka kuka namiji, aljanna ya mace yana kasan namiji. Soyayya in za ta yi ai sai da namiji, duka burukan ta sun taru kan namiji. Da abin da take so namiji. Waye farkon halitta? Namiji ne. Neman kuɗi in za a yi? Namiji. Wajen aiki in za a je? Namiji ne. Wa'azi in za a yi ma? Namiji ne. Ilimin boko kan gaba? Namiji ne. Ilimin addini ma? Namiji ne. Gwanin kira'a waye? Namiji ne. Gwani a waka waye? Namiji. Waye gatan ya mace? Namiji. Mene fatan ya mace? Namiji. Waye sitirar ya mace? Namiji. Namiji shine kan gaba, kuma baya yin abu sai da ci gaba, kuma yana son yan mata su ci gaba. Shi yasa a gida aka kira shi da shugaba, domin komai shine kan gaba. Shi yasa ya kai matakin uba. Tabbas namiji shine kan gaba. Shine kan gaba. Komai dole a sa miji. Gona da kiwo ma miji. Harkar kasuwa namiji. Kira aikin namiji. Harkar furnitures namiji. A caba sai dai namiji. Mata ku girmama namiji. Mace ta kirki ta so miji. Ta yau biyayya gun namiji. Waye gatan ya mace? Namiji. Mene fatan ya mace? Namiji. Waye sitirar ya mace? Namiji. Uwa ita ce kan gaba, amma uba ne mafi gaba. Yarinya ki bi uba, domin shine kan gaba. Sai an bi shi ake gaba. Gashi yau fa muna kan gaba, kullum kuma sai ci gaba. Mun bi uba mun yi gaba. wani baitin sai namiji. Waye gatan ya mace? Namiji. Mene fatan ya mace? Namiji. Waye sitirar ya mace? Namiji.